zalunci ne maka kira ta Isra'il la abadan sai baka san tarihi ba. Kalmar Isra'il, Isra na nufin bawan il Allah, to ai wannan suna ne na annabi Yaqub shine Isra'il. Me ya haɗa annabi Yaqub da zaluncin su? Shi mutum in yana son yayi tsaya sai ya raba jiki da mutanen kirki. Yau ta tsine shekaru kusan 40 da ya tsayarsa a Kano sai da ya raba kanshi da magana haddace Qur'ani, kuma duk muna son wannan, amma kalli abin da yi ka'ida ce. Allah ya kira annabi Yaqub Isra'il, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'il ay Yaqub kenan. Wa min dhati Ibrahima wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina, cikin sura mai lamba 19 kenan Isra'il suna annabin Allah ne. To waɗannan aladu me hada su da shi? Me hada kifi da kaska ya tudu, kifi ɗan ruwa, mi an magaminsu da mahaɗansu? To ai zalunci hiyun ne, ba sunansu ba kenan, sunansu nasara, ba inda Allah kira su masihiyun. Kuskure ne. Ingila uwar munafinci a 1917 aka yi Balfour Declaration, suka ɗauki Falasɗin suka ba waɗannan mutane. Lokacin aina suke a barbaje ne a duniya, a Rasha, a Faransa, a Caucasus. Akwai family musamman ana kiransu Cromwell a Ingila. Abinda Balfour yake na 17 aka yaudari Larabawa, dama an sha yaudarar su. In ka ɗauki yarjejeniyar Sykes and Biko 1912 suka juya ma Turkawa baya. In ka koma cikin tarihi, karan tarihi muhimmin lamari ne, ka kulla alaƙa tsakanin tarihin da me faru a addininka. 1917 aka ce za a baku ƙasa sunanta ku zaɓi, suka ce sun sa mata Isra'il. Haka aka zo suka mamaye ƙasar, suka kori ƙauyawa da kuɗi ko da ƙarfin cinto, kuma aka ba su miyagun. Tun wannan lokacin aka fara karantar da su, da suka shekara 31 suna gwagwarmaya sannan suka mamaye wannan ƙasar. Shekara 70 mutanen da ke wannan yanki ba samu kwanciyar hankali ba, 70 har da ƙari. Aka zo aka yi ƙazamin yaƙi 1967, suka kwace yankuna da yawa na Falasɗin, irin su Ashkelon, irin su Abdifal Garbiya, suka mamaye su. Haka suka yi West Bank, Goldma'ir, ba bukata ambaton irin su ma a cikin membari, amma Allah ya mace Fir'auna ma Qur'ani dan a ga maka muguntansa misali. Haka suka yi irin su Menachem Begin, cikakken ɗan ta'adda. Ƙasa ce in kana neman terrorist number 1 to su ne da masu goyon bayan su, amma sai suke ƙoƙarin kashe waɗanda ke neman ƙwatar 'yancin kansu, suna kiransu da wannan. To amma kar kai mamaki, Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. To me ke faruwa ne? Yanzu gashi mun zo za mu yi sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Yan uwanku a wannan yanki a yanzu ba su samu wannan gatan ba yanzu. Ina Al-Aqsa ba za su shiga ba, an kulle masallacin, kana fitowa har sashi ya dake ka ko bom, babu bacci, daga kan yaro can kafa can cin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma duk suna gani a duniya. Rasha kin mamaye Ukraine, ga wanda ta yi mamaye da ta fi kowace tsayi a duniya, kun kawo da kai. Saboda sun gamsu da cewa wanzuwar misali America sai da Isra'il, haka aka gaya musu. Akwai abin da suke kira har majaddan wai zai zo. Za ku gani lamari ne na Allah. Allahn da ya ce za ku yi ta'addanci kuma ya tabbata kuna yi, to ku jira kuma za ku ga nasara tabbata a kanku. Ai tun da Allah ce za ku, bai ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an, bai faɗa ba? Za su kashe dukiya su yi faɗa da, to ba sa yin ne? Har mukan ce da su in kun isa ku ce oh haka Allah ce, to ba za mu yi ba da mu karanta Qur'ani. Amma gashi kuna yi. To abin sai ƙara mana imani da Qur'ani. To Allah da ya ce za ku yi kuma kuka yi, kuma ya ce thumma yughlabun, za a rinjaye ku. Tunda wannan ya tabbata, wancan zai tabbata. Lahu amadun walil amadin qida'u, lokaci ne kawai, ba sai muna dare a lokacin ba, amma zai tabbata. Ya ahla Gaza sabran,
isbiru wasabiru warabitu. Nasarar ubangiji a hankali take zuwa. Wannan ƙasa ta ta'addanci sai aka kirkire ta a 1948 wacce kuke kira Isra'il. Mu abinda muke kiranta the Zionist Enclave, ƙasar Yahudu tuba babu. Cikin Yahudawan akwai da masu ke la'antar wannan ƙasar Isra'il, su ya so kansu suka ce kai azzalumai kuke. Aje a yake masu kace ya za ku mamaye mutane kuma su haka. Ashe shi mutum dutsen shi sai ka samu nau'i na misali tunani tare da shi. To suna da wani makami mai suna rumbun kakkaɓo makami mai linzami. Sunan shi the Iron Dome. Suka kakkafa su inda makaman 'yan Hamas ke zuwa. Sawarikh, missile. Har suna makansu kirari su ne ƙasar da suke da sojojin da ba mai iya taɓa su. Shekaru biyu sai Allah harba ma wannan rumbun makami mai linzami. Kun san dubu nawa? 5,000 cikin minti 20. Rumbun malam sai rikici. Sai ka ce Isra'ila yaya? Ina cika bakinki mai sunan da Unconquerable Army ya aka yi? To yanzu abin da ya faru 10 ga watan Oktoba da ya wuce 10, yau ba kwana 6 kenan ba, aka yi musu mubarata. Shi ne jefi damunsu. Mu za a lakutawa an ce mu dinnan ko أسوأ المتكبرون المتغطرسون الغشش الفسق الخونة الظلمة. بقى كان الظالمي abun bakin ciki larabawan da suka zama kamar mata sun iya kuntatawa malamansu a cikin gida amma sun kasa komai da Isra'ila zaluma. Kamar irin abin da wato Hindu ta gaya wa mutanen Makka lokacin da suka soki taguwar na Zainab 'yar Annabi Muhammad. Kaga Hindu a lokacin ba ta yi imani ba, amma ta ce ya za ku yi mace haka tare da ina gaba da ita wadda kasan daga baya ta musulunta. Shi ne ta gaya musu a waka tana musu zamo take cewa da su afi silmi a ayarun jafa'an wa ghilzatan wa fil harbi ashbahu nisa'il awariki. Yace kalle ku afi silmi, yanzu da ake zama lafiya ne kuka zamanto a yaron kamar dawa kamar jakuna wajen girman kai ku cuci mace? Kishi na mace kama ta barin ta imani ba. Ta ce wa fil harbi lokacin yaƙi kuka zamanto ashbahun nisa'il awariki kamar mataye masu jinin haila. Da wannan shine abin da ya faru game da shugaban Laraba yawanci ba sa iya mata komai. An yi zaman lafiya an tattauna a Oslo shekaru 30. Me ya faru to? Fitina ce. To irin wannan abu Allah ta'ala kan bayyana ina na kirki. Ma kana Allah li yazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allahumma ij'alna min at-tayyibin. Da haka dole ne wajibi ne ku yi musu addu'a. Na kira ga kowa da kowa wannan sauti ya kai muku jam'a. Gaza da kuma al-Aqsa masallacin annabinmu sun shiga masallacin yanzu. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. نريد أتنا إنه سميع البصير. يوم جمعة كتاش رتاشي كورك أبيو قيام الله قيام الليل. كش الله باصد كرفي كذا ما كرفنسو. الله باصد مكامي كذا مكامنسو. الله كسا وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. تي أيكي كم الله تي